Masa ya rayuwar dai? Alhamdulillah. Na kin yi shiru. Abin da nake ta tana. Wai yaron nan na nan gidan nan. Shi ne ya shigo nan wurin wato yana neman kokari. Na ce ka ko me haɗa ka da kiwon kare? Kare gare mu nan da kan mu zai da kare. Zan san inda ana kiwon kare. Ba sa kare. Wa alaikum assalam. Dani, Akilla. Umma nan da. Daga ina wuni? An dawo. Umma na dawo. An shawo magani. Wallahi. Ke, gona zan yi. Sai me ya sanya ba ta ji magana. Ke kullum ba ki da gurin da za ki ji magana mu sai dai abin da ke gana ma shi ke. Hakan ya yi daidai? Ba mu isa magana maki ba. Tarin ki da yaron nan gaskiya ba na son ta. Wallahi kwata-kwata ban son ta. Don yanzu ji nike ma gara ma in tashi ma in sake gari ya yi masu. Allah ya ta haƙuri. Ta addu'a ne Allah ya shirya mu. Abada Allah ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faru. Ima shiru, ima shiru. Dan Allah ki tashi shiga ciki. Aja kina ɗaure mai rai nan. To ai har in za a bi yaren nan haka za a yi tafiya. Rai ta ɓace a banza. Amma in muka tashi muka magana shi kenan. Wani hama yaushe za mu yi tafiyar nan, wallahi na kakara mu bakar. Amma har yanzu jinki nake ta yin shi. Minal kenan. Akwai wani burin na da nake so ya cika, amma ina ga yau zai cika. In dai ya cika yau, gobe ne mu tafi kawai. Haba Rahama, ban san lokacin da kika zama marar aji a haka ba. Da Allah ki share lamarin yaron. Ko me za ki ce da ni dai na ji na gani. Bari ma in kira gaya in ji ya ake ciki. Shege gaya sai yasa nake son aiki da kai. To yanzu ina aka kwana. Ok, ka tura mu akawun number ka? Sai kuma ka tura min number shi. Ok, so ba damuwa. Ki dai wallahi ba ki jin magana, wallahi ba ki da aikin yi. Wannan kazamin yaron talaka, matsiyaci, fakiri. Gaskiya ban ji daɗin abin da ke yin ba, wallahi tallahi. Ba ki kyauta min ba wallahi. Yaron da bai da ko sisi.
Wai lafiya ni sai batun ɗazu. Muna tafiya kina min dariya kamar kina yin kuka. Wallahi ban san me malam Anwar yake nufi ba, wai ya ce in same shi. To me zan mai a gida? Same shi a gida? Ni kaina ban ji daɗin wannan magana da ya faɗa ba wallahi, amma ban san dalilin sa na yin haka ba. Na san ina so zai neme ni da fasikanci, ni kuma ba zan iya ba. Ya ɗauka irin sauran 'yan matan nan ne da suke bada kansu kara zube? Ba zan iya haka ba gaskiya. Anyway, yanzu dai ki rabu da wannan magana kawai, ki cire ta a ranki kwata-kwata. Dan in kika bata damuwa ne za mu yi yawa. Ki koma gida, in mun koma gida, ki samu baba. Saboda kin ga mun kusa gama makarantar nan. Ki amfani da shawarar nan da na baki. Haka ne, muna zangon ƙarshe insha Allah. Zan yi ƙoƙari zan faɗa mishi. Yanzu na za ki tashi mu je kin gani yamma na yi in fara ije ki gida tukun in wuce ko? Yanzu tunda kin ko mai a daidaitan yin? Da Allah in ka ajiye suka zo za ka wuce da mu. Mu je sai in fara ajiye ki gida tukun sai in wuce ni ma ko? Yake bani. Abokina ba dai sai yanzu ka dawo daga wajen aikin ba. Wallahi abokina yanzu na dawo kuma na biyo ta shagon ka na tarar da shi a rufe. Ni tunani na ma ka tafi kasuwa. Wallahi ko gajiya ne shi yasa na tashi na dan zagaya. Wallahi to shi yasa an tarar da shi a rufe. Ya Hajiya din take? Wallahi jikin Hajiya yayi sauki. Yanzu ma daga gannan na taso ina so in biya ta gida ne in dan huta zuwa an jima in ta wajen nusaiba ka san kwana biyu ban ganta ba. Gaskiya abokina wannan so ya taku da nusaiba tana matukar burge ni wallahi. Wai ya batun Rahama kun haɗu kuwa? Kai kana da matsala abokina. Ya za ka rinka magana yarinyar da ka san ba ta tarbiyya, me alaka ta da ita? Duk wata alaka da ita. Allah ka daina mu wannan magana. Za ka gane alaƙa ka da ita a lokacin da aka yi sa'a nusaiba ta gan ku da ita. Za ka gane shayi ruwa ne. To ba bakinka ba ma ta faruwa hakan ma. Yanzu dai ba wannan bayana zuwa. Yanzu gida za ni in ta yin huta. Zuwa an jima in wuce wajen nusaiba. To shikenan ni ma daga can mu biya domin na gaishe da umma. To kuma ka san daman tana neman kwana biyu wallahi. Shi wallahi ba kuma ana yi. A haba ai na ko ya kamata. Assalamu alaikum Joda. Rahman. Lafiya da. Ikon Allah. Audu. Ya ina yini? Ya kallau Audu ya gida ya himma. Ya tsofaffi kuma. Madalla. Yau kai ne a gidan kai da dan uwan naka aboki. Wallahi ya ce ne dai bari in zo maki da mutum. A ka fa yi daidai, kai daidai Mansur. Audu sai kuma hidimar arziki irin wannan na yau daban na gobe daban na jibi daban kai baka gajiya da abin arziki sai dai a kawo a ce in ji Audu. To Allah ya biya Allah shi daɗa buɗi. Allah ya ƙara sa albarka a cikin nema. Na gode. Yawwa, a'a kafin ku shiga zan muku ɗan nasiha, muku ɗan gargaɗi. Kun san yadda rayuwar nan take yau. Akwai shaidanu da yawa. Banda babban kuma akwai mukarraban shi to kada ku sake ku yadda wani ya haɗa ku ya shiga tsakaninku kun ji ko ku riƙe amanar junanku ku zauna bisa gaskiya da amana tunda Allah ya haɗa ku yanzu ai kun zama ƴan uwa to a riƙe amana dan Allah Allah ya muku albarka to bari in tashi in ɗauko muku ɗan abin da na sinadara na san irin abincin ku ne na yara wanda kuke so Hajiya na ji da kai. Wasu hajiya ce ita kaɗai ke gari. Wallahi kuwa. Kai abokina kaga wata yana yar sagiran kamar ita te kanta? Kai abokina har yanzu baka samu farar da kake ta hudi bane har yanzu. Kai ka dai ganta. Lallai kana da aiki kuwa. Na kiyaye.
Hello, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da fatan ka gane mai magana. A'a ban gane kowa ke magana ba, amma ina so in san da wa nake magana. Kana magana da Rahama ji daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata malam ba wannan yasa na kira ka ba. Ina so mu haɗa kayan anjima a gadin. Idan kuma ba haka ba zan same ka har a gidanku. Dakata Rahama, dakata. Ki bari zan zo in same ki a gadin din. Hello? Masar, lafiya kuwa? Wai Rahama ce ta kirawo ni. Take so da ita mu haɗu da ita an jima a gadin. In ba mu haɗu ba za ta zo ta same ni har nan gida. Lallai kam, to a ina ta samu namban naka? Gaskiya kam, biri ya kama da mutum. A jiya na dawo daga wajen aiki na taho ta layi. Wani ɗan iska ya zo ya tare ni, ya murɗe ni. Ya dingila libata, ni na tunanin kuɗi na yake so. Na ga ya sa hannu a jihu. Ya ɗauko waya ta lallatsa to ban san me da ita ba. Kuma ga kuɗi na ga bai ɗauke su ba kuma a yanayin shi ba wai irin me ɗauka kuɗin nan ba ne. Na ta ga ya ɗauki waya na. So amma kuma na ga ya juya ta yi kayar da ni a ƙasa. Har na rinka zaginsa kuma na ga ba ta ni yake ba. Kawai dai ya ɗau waya ta ban san me ba. Kuma na duba na ga babu namba a ciki ko an yi kira. To gaskiya kam ina tunanin ɗaukan waya na da ya kirawo wa aka hidda namba ta. Ya kai mata nake tunanin haka. Gaskiya haka ne ma. Haka ne wannan magana. Kai yanzu wace shawara kai ke zuwa za ka yi koko? Gaskiya abokina zuwa zan yi. Don wannan yarinya komi ta faɗi za ta yi aikata. Kware in je watakila ma ta canza shawara. Amma ma da mu ban je ba, wallahi sana iya zuwa ta same ni a ciki. Kuma ka san yadda Hajiya ba za mu kwashe da daɗi ba ni da Hajiya. Ko ba gaskiya ba, kware dai in je. Kila Allah ya taimaka shi kenan na rabu da wannan kaya. In ji me za ta gaya ma kawai. Hakan da ya kamata ka yi don wallahi kai ma ka san Hajiya ta ji ko ta ganka da yarinyar nan ka san abin da zai faru. Yanzu ka tashi ka shirya kawai mu wuce. To abokina, amma bari na shiga na watsa ruwa. Daga can sai na raka ka. To shikenan babu damuwa kai sauri yana saurara. Dadi huta kake? Ina wani? Naman dadi wurinka na zo. Faɗi. Dadi dama a makaranta ne aka fito da wasu littattafai aka ce kowa ya siya. Kuma dadi ban faɗa maka da wani ballantana a ban kuɗin da zan je in siya. Kuma an kusa rufe. Ba zan saya ba. Sai ki koma can da je sai miki. Tunda shi kika ɗauka da mutunci ba mu ba. Mu kin rena mu. Ko mun ga maki baki amfani da abin da kika ga sai wannan yaron. Dadi ban fifita shi sama da kai ba amma ai kai mahaifina ne. In kin san da wannan me yasa mun ga maki? Ba ki tsaki saurare mu. Ya ta mana hana ki amma kullum hita yake kike gunshi. Sakaran banza sakaran yaro kin tsakin biye shi. Tashi ki mun riban sa. Tafi. Sai je sai miki. Insha Allah ya tabbata a gari da kuma farin ciki na sanya da Kuma haka, amincin Allah da na mala'ikun rahama ya tabbata a gare ki. Allah ki baiwa idanuwa na damar ganin fararen haƙoranki tare da wannan kyakkyawan murmushin naki ko da so ɗaya. Ta tsawon daren jiya da wunin da na kwashe ban ganki ya sa duk jikina yayi sanyi. Jiya ne kadai bake baka kai ni makaranta ba. Shi na rasa ta bacci cuk. Allah ya dan kada an kwashi dusa. Me ke faruwa ne nusaiba? Ba komai ba abin da ke damuna. Tsawon shekaru muna tare da ke. Ta yaya ba zan gane damuwarki ba nusaiba? Ba wani damuwa ba ne. Kawai a makaranta ne aka sanya mu za mu siyo wasu littattafai to kuma idan ban sai littattafan ba zan iya cin jarabawa na zangon ƙarshen da muke ciki ba. Haba 'yar ƙanwata.
in dai wannan ne matsalar to ki sa a ranki ta ƙare. Na takardar biyan kuɗin ta. Yana cikin gida. Yanzu hanzari zaki ki je ki ɗauko mai. Ka bari idan muka gama firan zan ɗauko maka kafin ka tafi. To shikenan. Amma ki zo da kin canza. Da na ga canzawar damuwar ki sai na gane. Ko ke fa? Ai dole in yi hawaye saboda ina son karatu na ne sosai. Ki sa a ranki an gama. Cire damuwa. Ko ke fa ki yi man murmushin nan da kika saba. Ko ke fa? To ni yanzu ina zan samu wannan kuɗin? Har kimanin naira 20,000 da zan biya wa nusaiba kuɗin makaranta. Kash, gashi ƙarshen zangon karatunta yayi. Ya zama dole na samu kuɗin da zan biya wa nusaiba kuɗin makaranta ta kowane hali, insha Allah. Rahama manyan gari. Rahama na zo nan ne ba don komi ba, domin na faɗa maki cewa na amince da buƙatarki. Ko kai fa? Amma da sharaɗi, ina buƙatar naira 20,000 domin na taina kashe wutar da ke gabana. Sai ki faɗa min inda za mu haɗu zuwa anjima. Zan baka 200k. A'a, ba na buƙata. Naira 20,000 nake buƙata. Okay. Ka tura mu account details ɗinka, zan faɗa maka inda za mu haɗu. To shikenan, ba damuwa bari na wuce. Sai na ji ki. Amma ma damar bukata ta bata biya ba a yau, saboda zan ɗan yi tafiya. Idan har dawo zan haddasa ma bala'i da masifar wanda kai kanka sai ka tsani rayuwarka. To shikenan kada ki damu. Ke dai ki turo min ɗin. Ki faɗa min da za mu haɗu zuwa anjima. Okay, to shikenan. Sai anjima. Okay, sai anjima. Ke? To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa ba zai kama min in taimaki wannan bawan Allah. Ya Allah ka kawo min dauki. Fatima! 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 Ka bani shi jiya. Na fasa. Nace na fasa. Wallahi ba wai. Dan Allah ya kai abu suna jiya. Ba ka ji tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan Isu Kalila abokin shi. Awa na sai ba. Ya kamata ki saki ranki. Tunda na zo cikin gidan nan har yanzu ba mu ganin ki. Kuma kin san cewa so bi ta zama kiyayya. Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama kiyayya.
in baka sani baka sani daga ranar da ka wanko ƙaho ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka ba na son ka kyale ni mana a'a ka kyale ni ba na son ka. Har yake da saiwa. Na shiga. Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka na lura shi kake yi. To ahir wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko? ƴaƴan naki maciyata. In duniya ga ɗaya ma can ya ta yawan banza har yanzu bai dawo ba a haka yake so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan bada ba zan bada ba. Music Temple Film Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin nusaiba majanun sabuwar fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an bata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura. Wanda sai ban ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samu magani tunda na ga yana son ta. Ni gaskiya ban iya cin amana ba. Wurin ka da zo neman alfarma. Ka taimake ni da Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji. Ka sa a sako yaron nan masu. Ka jin mai labarin ba zan yi ba. Wallahi akwai Allah yana nan amarya ka ta yana kallon kowa ga Allah mutum banta ajibi duk a cikin shirin Labarin nusaiba majanun sabuwar fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin kokari tare da jajircewa da sahibin nata yayi domin nema mata magani ba. Malam ya kuci tuko wallahi sai mun shari'ar wallahi sai mun shari'ar Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne azzalimi macuci amma kuma Allah ya ce ya ka bashi ina ji da kunni na da zan baka da abin da ake kai ne ya kai baka gane wai. A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya tabbatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin nusaiba majanun sabuwar fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production. Mashirin shiri Audu Malam. Rubuta labari ya fi sani ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama. Bada umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin nusaiba majanun a kowace ranar Asabar karfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode. Ya Allah, ko wace ko namiji duk mai rusa farin cikin miji Allah ka rusa ni. Ye munafuka annamimiya banda bokaye da malamai da kuke biya addu'a kike yi. Ajiya idan zai fi muka Ke imin shiru wannan ba magana ki bane. Ana koya miki makirci da munafici da aka iya. Ba abin da aka iya he makirci da munafici. Ya zo ya iske ni in shi ya ce ku mini. Har in shigo gida ke yake ku yi kamar rishin arziki dan rishin kunya. RHB Film Production Nigeria Limited ke gabatar muku da Rayuwar Bilkisu. Kaka labari ne wanda ya kunshi soyayya, wahala, farin jini, ɗaukaka, kai har ma da abin tausayi. Sai na ji babu daɗi, wai mahaukaciya da ta ci duka. Duk a cikin shirin Rayuwar Bilkisu. Sai da wata baki da mutunci. Lalle Amina an shanye. Zan yi wannan magana amma har yanzu ashe abin ke baki baki. Kaga Allah da ka ta kakkai da bata min. Wannan gida daga ni sai ki. Kai yaya da ka ban na san fa irin wannan binciken. Uban wa taba min ke? Na ce uban kai. Duk a cikin shirin Rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu shiri ne wanda Nuruddin Ubali a Darakana ya shirya shirin, wanda ya bada umarnin shirin Rabu Hallir Daura. Rayuwar Bilkisu shiri ne wanda aka bi dare, aka bi rana, aka bi sanyi, kai har ma aka bi tsananin zafi domin a kawo muku kayataccen shirin Rayuwar Bilkisu. Rayuwar Bilkisu. Za mu rika ɗora muku wannan ƙayataccen fim ɗin
a kowace ranar Juma'a da karfe 8 na dare a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna RHB Hausa TV. Ku danna mana subscribe don samun sabbin fina-finanmu tare da danna alamar ƙaraurawa.